Suna na Rukayya Yakubu. Umar kuma ɗana ne. Ke ce kika haife shi? Eh. A gaban ke taso? Eh. To ya kika ji da wannan al'amari da ake zargin sa da aikatawa? Al'amari bai mana daɗi. Idan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan jami'an tsaro sun zo gida domin bincika tare da tafiya da shi, misali wani hali kika shiga ko kuma ya kika ji? Mun shiga tashin hankali. Bayan tafiyarsa na ɗaura alwala na yi addu'a. Ce Allah in dai da Umar a ciki, Allah kakka ɗora min firgici yadda zan sha wuya. Na dogara da Allah, kuma Allah ya amsa ba ina cikin nutsuwata. Amma a tasowarsa ya za ki bayyana irin misali tarbiyyar da kuka bashi da kuma irin mutanen da ya mu'amala da su kafin faruwar wannan al'amari? Da iya sanin mu mutanen kirki yake mu'amala da su. Da baya shaye-shaye baya komai. Gini ma yake, ba san ya shiga wannan harkar ba. A gida yake kwana kullum? Eh, kullum a gida yake kwana. Inda ya tashi zai shigo gida da safe ya ce na tafi ce Allah kiyaye. Za ki iya bayyana mana haɗuwarki da shi ta ƙarshe kafin wannan bai faru, misali kamar ranar Juma'a haka? Ya zo. Ya je ma gidan rasuwa. Bayan sun je sun aikata haka. Ya zo ya wanka kuma ya tafi duk ba mu sani. Inda da shi aka yi jana'iza. An ce wannan ba shi ne abu na farko da ya faru a cikin danginku ba. Akwai yarinya an cire mata ido. To mu sani ba ko shi ya tunda ba mu ji an faɗa ba. Amma na tudun yola sun amsa sun ce su suka da shi da Isiyaku ƙanina ne kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Shi Isiyaku? Eh. Akwai wani abu da kuke zargin shi ne dalilin da ya sa suke wannan abu? Wallahi ba mu sani ba, yadda yan ƙungiya suka shiga. Ba mu sani ba. Ana raɗe raɗin wai akwai kamar takaddama ta gado a dangin naku? A'a, ba takaddaman gado. Sannan kuma kuna zaune lafiya tsakanin yan uwa da sauran dangi baki da? Ba laifi. Bayan da Umar ya amsa cewar su ne suka yi abin tudun yola da ma wannan, me za ki bayyana al'umma game da misali a fatan da zaki na ganin hukuma ta yi abin da ya kamata na shari'a? Na farko ina ba wa al'umma annabi